wancan takaran ma da ni da shi ne muka yi takara. Nawa ne bambancin ƙuri'a mu? 121 ne ta bambanta ma wancan lokacin ma. Balantana yanzu da mutane suka gane cewa adalci ba a musu shi, ba a riƙon gaskiya, babu amana a tafiyar. Sunana Mustapha Ibrahim, kuma dan takara kansila na Baduko mashi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Gashi ka kasance kana neman takara. Na. Ko menene makasudin ka? Alhamdulillah, abinda daman nake so ya kasance kuma makasudi na kasancewar matashi ne ni, kuma ɗaya daga cikin matasa kuma jagororin matasa, kuma dama ce ta matasa wannan lokacin, musamman matakin kansila. Nan ne za mu nuna bajinta mu cewa matasa insha Allah za su iya nuna kwazonsu da jajircewarsu da hikimarsu a fannin gwamnati, musamman na siyasa. Wannan shine ya jawo ra'ayina na shiga siyasa, kuma nake neman insha Allah in kasance ɗaya daga cikin kansiloli wanda za a yi zaɓe insha Allah nan da September, insha Allah October. Ba riga an yi zaben fidda gwani ba na jam'iyyar ku ta PDP. Na'am. Kana ganin cewa za ka yi labari tsakanin 'yan takarkaru da za ku yi zaben fidda gwani? Yes, alhamdulillah, kasancewar mu hudu ne da sofa yanzu a cikin 'yan takarkari, ko kuma ce masu neman tikitin takara a ƙarƙashin jami'ar PDP a wannan mazaɓata mai albarka. Na danganta nasara ta ga Allah, maganar gaskiya kenan. Insha Allah kuma Allah zai ba mu mafita. To idan Allah ya baka dama, menene mutanen kurmin mashi ba da kowa da za su tsammani daga gare ka? Insha Allah su yi tsammanin adalci da jagoranci na gari, da kuma insha Allah za su yi fatan mu ƙara maimaitawa. Saboda ganin cewa za mu jajirce ne musamman abin da ya shafi primary health care da primary education ɗinmu na kannanmu ko kuma ce 'ya'yanmu, da kuma fannin samun mafita gare mu ga wani irin halin da muke ciki na cewa masu ƙananan sana'o'i ma suna durƙushewa. Insha Allah za mu tabbatar da cewa an samu poverty alleviation daga local government, da kuma jagoranci da zai tabbatar da cewa an yi including kowa a tafiyar insha Allah. Wani abu na daban za ka iya kawowa bisa ga abin da ɗan wato bisa abin da kansilan ku na yanzu na jam'iyyar APC ke gudanarwa a mazaɓan nan? Na farko akwai adalci, akwai gaskiya, akwai riƙon amana. Wannan abu uku insha Allah za mu tabbatar da su akan kowane ƙuduri namu da jama'a za su ba mu ko kuma su aika mu zuwa local government mu kai ma ciyaman ko kuma kai mu karamar hukuma cewa ga abin da 'yan mazaɓar ba ta kurin mashi suke so. To lallai ne idan aka kawo wannan abu za a yi ma al'umma adalci, ya zamanto kowane bangare tsakanin ba da kurin mashi sun samu adalci insha Allah. Akwai jan aiki a gaban ku wajen ganin cewa kun lashe zaɓe a kan jam'iyya da take kan mulki. Wasu abubuwa kuka zube a ƙasa wanda kuke ganin cewa za ku iya gogayya da jam'iyyar APC? Na farko na gaya maka cewa na danganta nasara ta ga Allah. Wallau ni ne nake takaran ko ba ni bane, to duk wanda yake takara a jam'iyyar PDP zai danganta nasara shine zuwa ga Allah. Wannan shine zai tabbatar da cewa insha Allah za mu yi nasara, ba abin da yafi karfin ubangiji. Wancan takaran ma da ni da shi ne muka yi takara. Nawa ne bambancin ƙuri'a mu? 121 ne ta bambanta ma wancan lokacin ma. Balantana yanzu da mutane suka gane cewa adalci ba a musu shi, ba a riƙon gaskiya, babu amana a tafiyar. To ka ko wannan muke tabbatar maka jama'a dole za su fito su canza wannan lamari ko da suka tabbatar da cewa babu adalci a cikin tafiyar tasu. Wasu za su ce akwai zaƙin baki a gurin ku 'yan takara idan kuna neman kujera. Wani tabbaci za ka ba mutanen kurmin mashi ba da kowa idan Allah ya baka dama na ganin cewa ka yi abin da ya kamata, ba wai irin waɗannan bayanai da kake a yanzu ba? Tabbas da a ce zaƙin baki ne nike ma jama'a, wancan lokacin ba za su fito su zaɓe ni ba, kuma yanzu ba za su yi kira da in sake dawowa in sake neman takara ba. To kako tun da al'umma suka nemi in fito in sake neman takara, akwai wata amana da ke tsakanina da al'umma, bot ba da kurin mashi, sannan kuma akwai aminta da suka yi cewa insha Allah ni ba zan zama to kamar ɗayan ba insha Allah. To wani kira kake da shi ga su 'ya'yan jam'iyyar ku na PDP da kuma 'yan mazaɓarka na ganin cewa sun ba mara kunya a zaɓe mai zuwa? Ina kira da dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP, walau daga mazaɓata ko wajen mazaɓata, duk inda ɗan jam'iyyar PDP yake ya yi biyayya daga jam'iyya da kuma dokokin jam'iyya. Wannan shine zai kai mu ga nasara, sannan a bada haɗin kai da goyon baya a lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe.
sannan ina kira ga al'ummar mazaɓata ta ba da kwakwalwar mashi mu kasance dunkulallun mutane wanda in an saba mana mun sani, an kyautata mana mun sani, kuma sannan wannan shine zai ba mu dama mu auna cewa duk wani dan takara idan ya zo muka auna shi muka ga zai iya kai sakonnin mu zuwa karamar hukuma, to mu zabe shi kuma mu tsaya tsayin daka mu tabbatar duk sakon da muka bashi ya kai, ba wanda idan an bashi sako ba ko kuma ana neman shi a bashi sakon ma a neme shi a rasa, ko kuma in ya kai ya dama ba wani cikakken jawabi